yaya ina baka labari. Wa alaikum salam. Alaikum salam. Gida ya aiki. Wanga mai kamar da san biba ha. Subhanallahi. Sai kuma wurin tsallake tsallake ka fito. Shin yanzu wankan zamani dole sai an dai abin da ba ga wankan Kai ba dan gidan malam tanko kake ba. haka ne. Kai ba dan gidan ba jikan Hajiya Lare kake ba. subhanallahi. Ba kai da kake birni ba birni abin da hakoro kenan. Domin ya taimako. Lalacewa ta kai haka. to dama babu abin da ake da mu dama abokina ne ya ga Fa'iza kuma ya ji gaskiya yana son ta da aure to dawo wance ya ga cibi kamata ya zauna cikin hararen nan sai ya kuma ku haraya ka muku ba za ya zama wani abu ne yake bari ne yan uwa Shin Fa'iza da yaya na? insha Allah Ita kun so bi da aure. insha Allah A'a. Gora uba. Yanzu dai wai Fa'iza tawa. Iyaya. Shila. Wato ni ya ka masa abin da ka mamaki. Cin mutunci. Wadda kake haka talauci ya ma yawa. Wallahi. Bai kamata mu aurar da iyan mu ga talakawa ba. Kwarai. To yanzu don Allah ka ji wanga. Wai birni ya hito. Da wagga riga ga ta nan Allah na tuba kaman wanda zai na kwasayya sun kaso masai. Yanzu don Kuma Allah. ji wanga yanzu ku kai ni da kace birni ka dawo nawa ka miliyan nawa ka dawo su. Babu. Gonar gado babanka ya bin ma. Ko dai dan wani abu albashi nawa haka ansa. Ni a sana haka. idan rawa ne kan yana dan halatta Dan rawa ta bi rawa da gudu babu wanda. Dan rawa za ta ci in ta gida ne. haka shi babban mutum ne kamar wanda suke kira celebrity haka ya an san shi ne Da burutu. Shin salon buruti? Ya dakanta ga haka ilimi ta. Dakanta yaya. Kai. Nan da mun gane ni ma ba karamin dan bariki nake ba. In kuna kamu zuka ku ba ku da ko sisi ya sanda ku ta ku ce mai auren ta buga uba gawa. shi aure ne Allah ne Ina shi ka sani tun da shi an ka aure wakka. Shin kai dan uwa. Shi talauci. Ni talauci. In kai ta gidan talauci. A to ita cin In sai da akuya ka dawo tana cimin danga. to don haka in kuna so mu rabu lafiya ku kama ya ku ko kuma zan nuna muku na shi ku zama dan bariki. Shin tsaya. Kun ga wando na ba na ga Ba haka nan na ba.